Alhamdulillah, mun samu kyakkyawan nasara ga waɗannan mutane waɗanda suka yi waƙar nan suka zagi Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Musamman mutanen Farawa mun yi ƙoƙari mu ga yanda lallai abin nan a cire maganar sulhu ko kuma maganar cewa wata nasaba wacce take ta sanayya da sauransu. Duk da dai mun ɗan so mu samu yanayi na wannan girgizi a tsakaninmu, na wannan girgiza a tsakaninmu, amma alhamdulillahi Allah ya shiga lamarin, an samu ture irin wannan baraka. To bayan haka alhamdulillah kuma babbar gudunmawa da muka samu daga ɓangaren majalisar shura. Lallai majalisar shura sun taka rawa muhimmiya yanda suka yi maza suka yi ƙoƙari ta ɓangaren shehi yanda ya ce lallai a yi maza a tura masa wannan waƙa ya ji. Aka tura masa kuma ya yi ƙoƙari ya tura shi barista Tijjani a matsayinsa na lauya na majalisar shura, yanda suka ƙara wato ba mu gudunmawa muhimmiya yanda shi ya ce barista lallai ya yi ƙoƙari ya zo ya samu DPO magana cewa maganan nan ba ta police station ba ce, a yi ƙoƙari a kai ta wato kotu. To alhamdulillah mun je kotu jiya, mun je kotu alhamdulillah, kuma alkali ya yi magana da su. Take nan ma da kamar yadda a baya suke nuna cewa ai su suka yi wannan waka da ikirarinsu da confidence ɗinsu, ba sa ma nuna nadama. To amma da aka tafi kotun suka ga lallai an zo kotu ga kuma alkali yana magana da su, to sun fara neman afuwa da janyewa da nuna alkali cewa sun yi kuskure. Amma alkali ya yi musu tambaya kamar haka, yake ce musu me dalilin da suka yi waka, suka ce an zagi annabi ne a cikin garin Kano. Shi kuma alkali ya ce to in an zagi annabi a cikin gari, Shehu Ibrahim Inyas shi ne ya zagi annabi, ko kuma Sheikh Dahir Bauchi shi ne ya zagi annabi, ko kuma Shehu Man Tijjani Zangon Bare-bari shi ne ya zagi annabi? Sai suka ce a'a ba su bane. To me yasa su kuka zage su? Suka ce sun yi kuskure. To nan dai alkali ya ce to shikenan a tarkata su, a je a ajiye su a gidan ɗan kande, sai ma ranar laraba za a fara tattauna wannan kesin. To alhamdulillahi mun samu wannan nasara, yan uwa, da addu'ar ku da kuma dafawa ku baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ta kawo mana hikima da basira yanda za a dinga daƙile waɗannan makiya manzo Allah, makiya Shehu Tijjani, makiya Shehu Ibrahim a cikin ruwan sanyi, ba tare da hayaniya da tashin hankali da ɗagawa al'umma hankali ba, ta kowane irin sassa da ta kowane irin ɓangare. Muna gode wa Allah ya saka kowa da alkhairi. Wannan shine abin da aka yi a jiya kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.